shukuran makahina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba bismillah ya Allah makaki ilahina kai zani sa farko saboda kai kayo raina kai mutum har jinni kuma kai kayo bauna kai akwai har babu kuma kai kayo rana kai mu dan wurke habibin ka sha nema shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba ya Allah salati kayo ga mai agajin kowa koran kiyama inda shi ba a kokawa dukkan halittu ai gare za a je kowa har alihi sahabai kauna sun wuce kowa Abakar Umar Usman Aliyu jarumin fama Shakki Jani Jilani shi koke Rasulallah dan godiyo jirgin masoya Rasulallah Shafar Hama Gausu ya bana annabi daha yayi zalla Mala Nura yayi hidima a gun daha Abdullah Rabana ka kara kusanta shi ga daha sha girma shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba Salama alaika sharibu uban fada shafa ma zamanin gaba ba sharibu kamar ka babu kun hidima ka nuna kanka sai dai annabi sayyidul umma ka fitar da mu a dubu kai baka kai maga haske ma ya sharibu jinin annabi na rasa yadda zance ma ya imamun rusuli a yau na taho nima kaunar ka ce ta saka na yau bai dukan girma kai lamuni a gare in zama sha'iri nima ko babu ruhi na in dunga yi ma hidima kabari da an tabayan in maka bai dukan girma shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba salamu alaika sayyidina bana biyan ka bun girma kamar rabu na duba yanda yake yi ma hidima abun da zai yo sai tare da san ka tahima dan a cikin halittu ba wanda ya wasa latima sai kai ko su kai sun yi ya su mafi cikar girma ya dan uwa aboki na ga tambaya nake yi ma wai kira wata ya taho in ba da sarki ba ko rana da yabba kira take ta zo da sauri ba wa zaki yayo hidima kun sabon sa kui duba sai shi wanda babu abun da zai haska shi dan girma shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba kyawo na Yusuf kura ba ta bar ciki ne ba duk kyawo na Yusuf yana yanawar ciki duba shi ko da babu abun da zai haske jiki ne ba wani rana ta haska shi ta haska in ba ta narke ba shi haske na Allah ne babu kamar shi kun girma mai abuwa da jin kai ni ban taba jin kamar kai ba ka natsuwa wajen tafiya bai taba ta da kura ba ka tsabta rasulallah gidansa bai taba bayana ba kan ya shafa kan yaro ba zai taba daina kamshi ba tafin baiwa gare sai ki da shi ne ke rabon rahama shukuran makagina narke rasulallah Mahmudu zan waya ba zan yi wa kowa ba mulkin Sulaimanu ban je mulki rana ba mulkin Sulaiman ai ban je ta da gawa ba mulkin Sulaiman mashar ba ba shi ceto ba mulkin Sulaiman ai bai ga ilahu sarki ba ganin Allah ko sai Mahmud shi dai tsallake girma
turakun na nima ilmi dawilu ka kalabu Shukuran makagina narke Rasulallah Mahmud zan wayabo ba zan yi wa kowa ba awwal ma halakallahu nur nabiyyu na damma annabi ya wuce alam da shi aka kage halittu ma duka abun da rabbu yayo yana aka san karimi ma karshen darajar mazanni farkon darajar sa dan girma Allah da mala'ikunsa yace salatu suke mu yo mu ma anan ne zani da kanta ya daga karfi bege na anan ne zani da kanta ya annabi share kuka na ba ilimi karam babale na ce na be ka sayyidina wanda ilahu yayi abu da zai fada a baki na rabu ka bani basira a garin ayabo ka bai hikima Shukuran makagina narke Rasulallah Mahmud zan wayabo ba zan yi wa kowa ba Rabu salati ba adadi wanda ku kai attahe ka sa alihi sahabu wa'anda sun karba wata tundune kamar abakar da Umar Usman da Haidara manya sati